hayya sarkin doka PPRO mahi sarkin doka PPRO mahi sarkin doka PPRO mahi sarkin doka ASP mahi ka tuna ai rabbu yake maka ba su ba ka rike Allah ka rike annabi kayo nisa ba wai ba to wai me ya rage mana ne banda roƙon Allah mai girma ya mana mun gode da ma kyawun gona ai noma ga ASP mahi to ogan mu wasu kunji suna nema to ai dama na shaida wani gamshin sai a makwabta ma kai zana kira ka beji mai riga da yawa oga kyawun hali ne ya saka a gare ka nake ta bugun ganga duk iskancin dan iska ya kano ka take ce oga ASP mahi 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 oga na faɗa musu su ma sun amsa dan an yi maka shaida kan aiki na ka kai baka wasa ga jajircewa taimako wannan fannin kai nisa abokanan aikin ka da kunne na naji sun yi ma fatan alkhairi suka ma dan sun san kai baka kita masu batun sikirinin sun same ni sun ce mini gaggau